Na ji kiɗin ban kaji, maza ba dai ba, arzikin maza ba dai ba. Na ji ɗan zuciya na ya fara karkarwa, inda ba da yaran da da kowa ne ka yi tsohon kirarin nan. Ba hada ya kai sarki. Tashin mu ina da shekara 67. Abinda ne iske ana shoro. To lokacin da an ka tashi ga kaka, shi samrai ya balaga. Shina da ƙarfi shina son soro bai da wani aiki sai soro. Sai shi shiga daji tun da jijjibi shi sabko bai yi ma kowa magana ba. Shi ɗebo wanga icce, shi ɗebo wanga saye, shi ɗebo wanga kunnin icce, shi daka. In ya daka, ko da lokacin wasa ka yi, sa'an nan zuciyar ta sake, ta koma da yaji busa, zuciya sai ta kan makarkarwa. Amma yanzu shi soron na da, babu shi yanzu biyar shiga na akai kamar bisa ka taɓa ce sai ka koma shiga. To soro yanzu gado na, amma muna son mu hillani soro, don ɗan bahilla ce bai da kuri sai soro. In babu soro ya zam arne. Yau da gobe kayan Allah, muna ba suna ba. Tara mu koma bangi, kai bangi da kwana, ani ko ban duki mai matsayi mai yaro hannu, ani. Sabon sarki. To gaskiya mu lokacin da mun ka tashi cikin tarihin da mun ka je na shoro a kakannin mu sun ka ce da shoro a kanjilo suka ɗauko sai ana yaba ga gaba ana buka bisa kanjilo ana yi haka nan ana yi haka nan hal an ka kai ga wani wanda ya ce gaskiya wanga kanjilo da aka sa ana watsa maƙyan mata ƴan kallo bai yi wa duk wanda azzarumi sai ya ɗarmo zane da kai ne sai ya hito hili ya ce yau babu zancen kanjilo to an ka buge shi wannan daggare shi ba a koma sa kanjilo ba to kuma ga lokacin nan sanda uku na aka yi babu zancen na san ka ko ka san ne babu zancen mu shirya kowa bakin ƙarfi na yana shiga zuwa shi gudi shi buga akwai wani an buge shi sai ya faɗi wani a buge shi jini na zuba kuma yana kuwa kamar ba ga jikin shi aka bugu sanda uku din nan duk da an ga in baka ɗauki uku din nan sai a ce ka kasa daɗa an ɗauke ka can rago kake kai gobe ko ina ka zo kai kayi abin faɗi wani ko da rike shi aka sai dai ƴan uwan shi ba su fata shi ta yi da sannan nan ko ya faɗi ya taso sai a ce a rike shi a idda sai an idda ku shirya sannan ku da zuwa gaishe lokacin da an ka fara sharu ta maza waɗanda a tsintaci ko can farkon fara ta sai an samu maza waɗanda a tsintaci waɗanda sun haka gagga zaruma kowane ya ce ga tashi wasa sai lani sun kace to ko mu akwai mu da mabusa waɗanda
kai muna busa a dibi zarumai cikinmu. To sa'ad da wato sun ka tashi sai an ka fara busa da karan abin ga liddai, wuciyar liddai aka busa. Da busa ta girma sai an ka bi karan dawa. Da an ka bi karan dawa ana yi an ka ga ya daɗi. To sai an ka sage da yi da karan dawa. Da mu dai ga uwaye mu mun ka gadi busa. Yanzu ta kai gare mu ka mun ka rika. kenan suna wargayya tsakaninsu, kowa yana ɗiba wani, kuma suna ba da wanda adda ƙarfin saniya shi na ba ɗan uwan shi saniya, wani shi ba shi tunkiya, wani shi ba shi akuya. Kenan zumuntan taka mu sharo da ko baka san mutumin ga ɗan uwanka na, in yaranka sun kai sharo tsakaninsu zumuntan nan sai dai ƙarfi. Matsayin yan mata in dai an kai sharo suna zuwa suna kallon sharo, kuma suna yawan shiri na gargajiya irin na da, waɗanda ba su saki gado ba har yau suna rike da shi, suna ado, suna sawa duki, suna sa kwalliya haka, amma ta al'ada cikin sharo, ta al'ada ta aka yi dama cikin sharo ana son al'ada, kuma yanzu Allah ya sa abin ya yi ƙarfi. Adon ƙara shawa don ka samu shawa ga huska, da shi na mun ka iske yan uwanmu suna shawa da shi su yi ado su sha komi da komi ga huska, abin ya zan kamar al'ada na dole sai an sa shi da nan da ai kwalliya ta mazar da ta mata ka gane duka harkar shara nasa an ka yi ta cikin harkar shara na, kuma cikin hanyar hillanci na an ka yi ta, duk hanyar hillanci na adon da kaga mutum da ado kakan san mutumin gaba hillace na, shi na bambancin adonmu da na unguwa, bambancin anguwa da ruka kenan na zango. Adon nan shi na bambancin ku da kabilar da a cikin ƙasarmu. Bambancin shi su mata suna sawa nasu wanda suka sa daban yake, guda na yayyo kala ɗaya hori, shi ɗaya na a ɗaya, amma in an ka duba na mazan da na matan suna da ɗan bambanci kaɗan, amma horin nan duka guda ne, duka ɗai ado na wanda muka iske kwarai su. Ko yanzu in ka duba ina zazzagi. In mun ka ji sarewa hankalinmu na tashi mu kama zazzagi da wanda zuciya ta zazzagi. Muna yi mana. Monsieur le ministre chargé de la culture, honorables invités, la matérialisation de la présente manifestation est en elle-même un grand succès si l'on sait toutes les procédures administratives et toutes les appréhensions auxquelles nous avons dû faire face avant de voir ce jour tant attendu, où nos frères et amis éleveurs peuls, venus pour certains de très loin, vont enfin inaugurer la deuxième fête d'envergure nationale du choro. Il s'agit certes
d'un sport traditionnel qui relève du pouvoir mystique, du culte de l'esthétique, de poèmes, c'est-à-dire les kiraïs, et de la bravoure qui malheureusement a été jusqu'ici abandonné à son sort, alors même que d'autres jeux traditionnels sont à leur énième édition et sont déjà à leur stade de modernisation, de popularisation comme la lutte, de nationalisation et même d'internalisation. La présente édition est donc la preuve éloquente que nous n'avons pas le droit de laisser dépérir le moindre pan de la culture nigérienne. Car pour nous, la culture en général constitue la colonne vertébrale de toute nation. Monsieur le Président de la Commission nationale des droits de l'homme, Mesdames, Messieurs, la cérémonie qui nous réunit revêt une signification toute particulière si l'on sait qu'elle intervient à un moment où le gouvernement s'est fixé comme axe prioritaire de sa politique la réhabilitation et la valorisation de nos cultures traditionnelles en voie de disparition. na ba ku kan badan nabar abubakar nabin ta mai zamani ma lokaci cike kuro ina ruwan shi da laya zaki wanda a garin dan daji ya ce ga dauri da misa bana zaki amma ba mu san abin da za shi zama ba albukadi ma zama mashakarin biro illela ka san wanda keke ba ta yi kayan moto ko ba shi yi kayan mota ba ta yi kayan jirgi shi yasa kobi na duniya akwai karshe ne na gaba ita ku dalli hinta jaki ji kalli ma gimshikin kidi miji kada baji na ko na gari gimshikin kidi miji tura kare ni ko ma ni shaharan ga mu Husaini gari to ko jamma jajan garu ni ka bugu ni ka faduwa don keta ni ka La coexistence pacifique entre vous est indispensable et est gage de la sécurité, voire du développement. À cette seconde édition de Charo, pourquoi ne pas réfléchir sur une éventuelle démarche tendant à pérenniser notre Charo? Pourquoi ne pas mettre en place un comité scientifique composé de pratiquants de Charo, de juristes, de médecins, afin que, tout comme la lutte traditionnelle, la boxe, le karaté, notre Charo puisse être pratiqué, enseigné, vulgarisé en tant qu'apport à la culture de l'humanité. La création de ces cadres normatifs permettra de réglementer ces droits culturels et contribuera sûrement à son rayonnement au plan régional et international. Sur ce propos, je souhaite bonne fête aux festivaliers dans la concorde et la fraternité. Que Dieu bénisse le Niger. Je vous remercie. Permettez-moi tout d'abord de vous remercier chaleureusement pour votre présence massive à la deuxième édition du Festival de Concorde et la cohésion sociale qu'organise le collectif pour la défense du droit à l'énergie en partenariat avec le programme d'appui à la société civile financé par le 10e Fonds européen de développement. Cette mobilisation sans précédent illustre l'engagement des autorités de la 7e République, au premier rang desquelles son Excellence M. Issoufou Mahamadou, président de la République, chef de l'État, à promouvoir et consolider la concorde et la cohésion sociale à travers la culture afin de contribuer au développement de notre pays et réduire ainsi la pauvreté. C'est dire que le Charo, pratique ancestrale de communauté de notre pays, est un événement social, culturel et festif important, fruit d'une histoire multiséculaire. À ce titre, il incombe à tous, pouvoir public,
comme promoteur privé ou autre personne de bonne volonté œuvrer pour sa promotion et sa pérennisation. Mesdames et messieurs, honorables invités, je ne saurais terminer mon propos sans témoigner l'expression de ma profonde gratitude à l'endroit de M. Moustapha Kadi, promoteur du FECOS qui s'attelle avec fermeté et constance à accompagner le gouvernement dans l'atteinte de ces défis majeurs. C'est sur cette note de reconnaissance que je déclare lancer les activités marquant la 2e édition du Festival de la Concorde et de la cohésion sociale. Vive le patrimoine culturel nigérien, que la fête soit belle, vive le Niger et de remercie. ta gudana ko shi na ratayen layu ne. Na taɓa ya rigima bugun maza min yau su aya abdu ya rage kuma maza majin abin da mata ka faɗi. Na taɓa ya rigima bugun maza min yau ta rana hayya ya rage zaɓale rika furisar da wuta. Ana ta rana gada na taɓa ya na dala buba na samari na da na dala buba tingal woyi. Allah ta rana gada na taɓa ya na aisha bubakar kama zama ga anda majama ɗan tamowa a bar su hankalinka hankalin sanda. Inni kiya jakin gidanmu ya hini. Inni yarda fangaden ga fangana wa akwai labari. Jama'a kiɗin maza daban da na mata kiɗin rawa kiɗin mata na. Dan tunu ma ai wodi labari amin bakin talare ba holaje nayi hankurin bojin holi da ban samu sai zuwa ba jalla na nade kaya dan nan ba ban tsaya ba ka da dari sai nin mike bakin talare ba holaje ni hankurin baje koli nan ma na kida da uku sun tidi meni ni sha aran ma farin bature gon da siri alela wannan mayan gari suna farin ban imai ni ma ina ta kunkuni yayi kadan ni ce ya gari kusa na mujiya kuyi kallo ko ba ka ya buge ka ban ya heba sai ka da sakara kallon man aiki ka sa iyan baka ruwa su kama jikina Sharo daga ƙasar Yaman an ka fara shi. Can suna da shi na da suna Masamar. Wuta ce suke hasawa suna kewayen wuta da sanduna wangana buguwa wangana buguwa wanga da wasu kamar mindiri haka suna buga shi da hannu. Ana ce mishi Masamar saboda asul hidda ne ke fito. To suka koma wannan har ya tsallako ya zo nan gare mu ya zan al'azu su Ethiopia ya shigo ya su Habasha ya kawo nan gare mu. Ya zo muna kusan al'ada da an ka fara shi lokacin nan in za a bugun mutum sai a zane ake jikawa sai a tumka shi a dar mamai shi nan ga a waza inda aka bugun shi sai a buga bisa zanin magani Allahu akbar Maryam
sallah goshin malam icce goshin kato komai girma nai gabas da yamma dari dama da hauni da bisa ingilishi har bisa naja har ƙetaren kuwar bakin gulbi mo ɗani ke bin gubu da mani ko cikin kuwar sai an danne dari am yaro da ganin giwa daji ya san bara gumin gidan uba nai na ba bari in baka jakara kiya maza wa an dani dade ina ƙoran kusan kashin karshen su mayan gojon gomin ga on maza irin makabri bandu jikina Kera wanda ban iya manciya shi na da dama. Don ka san abin da abba ka manciya inda ka sha wuya duk ba ka manciya. Shi na kaka jin mu ƴan shirin mun ce ma muna faɗin mu ce yaro an ce ma bari ka ƙi azaba ta ce ma akwai inda ni sha wuya. To akwai inda an ka buga hannu tsarin jini ba son ta nan cikin Najeriya. Iske shi ni a moyin kamar ya buwaya. Ni kama shi farko an ka hana. An ka wayi sahiya ni dawo ni kama shi an ka hana. Ba biyu ba sai ni je can sai an ka ce ba wannan na ba ƙarya ta tsoro na yana mukai. Sai mun ka taho mai mu biyu sai ni iske shi. Da farko isowan musallaman mu da mun kai ma kowa godiya mun ka ce to ko hana mu buga da shi. Ya kashe arme uwa ta haɓo ba na. Ka ganan ta ɓaci ita ta muka cewa ta ɓaci. An ka ce to shi kenan. Ai an taɓa mutuwa wuri shi kuma komai ba ai. Sai ta ni ɗar mu mai. To daga bugun farko inda ya buga. Sai kalle mi a waza guda. Tana nan sai ta koma ciki. In ni kuwa sai in ji wasu sun ce min haɗe kenan jini sai wasu su ce min tussuwa. Haka nan dai wadda haka jin nan tutun nan da majina sai mun karbu da ket. Da yanzu ku sai ku yi dibin duk mai walki sharo na a'a. Sai na soka in ban soka ba mu yi. Ka gane kuma sharo shi na da layi akwai wa akwai kane. Don ina wanka don ka girma baka kama ne. Mu kaji inda sharo ya bambanta da kokowa. Kokowa ko in karhin ka kai kowa kana yi da shi. Amma sharo shi na biyayya sai dai in ka san ni wanka na ka ƙetaran kai da wasu can wari na wa'anda ba su san ne ba. Sai kai da su can. To in ni kuma mai hankali na ni gane ka cimma wurin da nake. In ni gabata sai in bari. Ya kame don keta.
ana yin ɗan saron nan kaɗan an bar mu ana yi kuma an kai sai a ji an ce an yi faɗa in an kai sai a ce wani ya buge wani ya kashe shi ya kada shi kuma an ka ruhe duk gaba ɗaya to sai yanzu kuma ubangiji Allah ya sa wanga bawan Allah Mustafa Kadi ya tuna da wannan al'amari ana iya mishi kuskurima wadda ana yin shi insha Allah ba a samun matsala to sai in ce ga halin yanzu mu dai gare mu hillan duk hillaci inda shike duniya wannan wasan ta sami karbuwa bisa ga yanzu abu gisar mai bai kwana nishi bai taya shan magani lahiya kalau jikin shi lahiya kuma an ba da shawa yanzu na aka sharon na shawa farko ba sharon shawa bane ba wasa bace hitina ce tunda in zaka tahiya kamar mutumin nan ya taɓa maka wani laifi shi ko abin ga wasa ce to yanzu kam mun shiga cikin lokaci canjin ga na lokaci gaskiya mu ya sami karbuwa gare mu 100% ko mun yi maraba da shi kuma mun ji daɗin da an ka kawo wanga canji. Pour le peuple, les moyens, on vous donne un bateau. Ba kamata ba duk duniya ta canza kasance bumbu canza muna cikin duniya yau ko cikin daji kana da radio kana da salula kana ji abin da ake yi kuma kana kallon abin da ake yi da abin da an ka ɗauke mu mahauka da an ga wurin wasan mu dibi aka yi mutu shi to yi to kaga kenan ba mu ci gaba kenan bai dace ba daga wasa abin ya zama maka muhawari rashin laya duk yawancin tsohin yan sharon nan yau wanda ka tuntuba ba shi ya gudu hice metir 10 don da ya ci metir 10 sai tuwali saboda jama an tattake mai awazu akwai wanda awazun sun kare to kaga kenan an sami wanga canji alhamdulillah. Mesdames et messieurs, à la lumière des résultats obtenus, je me réjouis de relever au cours de ce rendez-vous la pratique du charreau a gardé toute son authenticité, c'est-à-dire qu'elle s'est tenue dans la fraternité et le respect mutuel. L'exercice auquel les compétiteurs ont été soumis 3 jours durant a été d'une grande utilité pour la compréhension et la pratique du charreau au Niger et le rôle de la culture dans l'épanouissement social. Les recommandations fortes ayant sanctionné la rencontre, à savoir l'institutionnalisation du FECOS, l'organisation d'un concours ouvert aux jeunes écoliers à l'occasion des prochaines éditions, la décoration des acteurs de la culture lors de l'organisation du FECOS occuperont, à n'en point douter, une place de choix dans l'agenda des autorités de la 7e République. Vive le patrimoine culturel nigérien, vive le Niger et je vous remercie de votre